Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. A yau insha Allah mun zo muku da wata cikakkiyar hanya da za ku yi rijista. Kuna kammala rijista za a baku naira 5,000, za a baku kyautar naira 5,000 ba tare da wata matsala ba. Da haka yan uwa mu shiga domin ganin kowace irin hanya ce. So a yan uwa kayan mu shiga bidiyon da Allah idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Ruwan TV da Allah muna roƙon ku daure ku danna mana subscribe. So kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka za ku ga wata jakkalma ƙasa a rubuta subscribe sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta kai tsaye alamun ruwa zai bayyana sai ku daure ku danna wannan karoro kuna danna ta kai tsaye za ta ba ku zabi sai ku je zabin sama ku zabi all ta haka ne zai sa da zarar mun dora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku da Allah muna roƙon ku daure ku danna mai like sannan ku yi abokanan ku share WhatsApp, Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gani ya karu. Da haka mun gode mu shiga bidiyon kai tsaye. So da farko yan uwa kai tsaye zamu zo mu shiga Play Store din mu kamar yadda kuka sani kowace waya tana da wannan application na Play Store. Muna zuwa kai tsaye sai mu taba application din kamar yadda kuke gani gashi nan. Okay, muna zuwa kai tsaye sai mu taba application din kamar yadda kuke gani gashi nan. Muna taba shi zai bude mana wannan fuskar. Bayan ya bude mana wannan fuskar zai nuna mana nan sama gurin sacin sai mu zo mu taba shi. Okay, muna taba shi kai tsaye abin da zamu yi da farko zamu zo mu rubuta suna application din kamar yadda kuke gani gashi nan Jumbo. So kamar yadda kuke gani sunan application ɗin kenan. Idan kun kula ga mashinan sunan ya bayyana baki ɗaya kamar yadda kuke gani gashi nan. Okay, to wannan application ɗin shine za ku yi downloading. Kuna yin downloading ɗin shi sannan kuma akwai wani application da za ku yi downloading shi ma. So application ɗin sun kai kashi biyu wanda za ka yi amfani da shi domin idan baka yi amfani da wannan application na Sky VPN ko kuma wani VPN wanda ka sani kai tsaye in ba ka yi connecting da shi ba da wuya su yadda ka yi register wannan application ɗin. So kai tsaye abin da za mu sai mu zo mu taɓa sunan application ɗin kamar haka muna taɓa kai tsaye za ku ga application din ya bayyana kamar haka. So yana bayyana kamar haka za ku ga ya nuna maka installing nan gurin idan kai baka taba yin downloading din shi ba kai tsaye zai nuna maka installing nan gurin idan kuma ka taba amfani da shi kai tsaye zai nuna maka open idan akwai shi cikin wayarka. So mu da ke mun riga mun downloading din shi yasa nuna mana open. So kana yin downloading wannan na farko sai ka zo ka taba nan gurin sacin sai ka cire wannan rubutun sai ka rubuta wani VPN ko wani iri ka samu wanda ka ko da kana da shi ko da VPN na neman data ne za ya maka amfani. Misali sai mu rubuta Sky VPN kamar yadda kuke gani gashi nan Sky VPN. So kamar yadda kuke gani ga wani VPN na wanda zamu yi amfani da shi kamar yadda kuke gani. So already dama wannan VPN din mun riga mun yi download din shi ma kai tsaye kun ga gashi nan ya bayyana. So kamar yadda kuke gani idan kun kula nan sama kamar yadda kuke gani gashi nan sama mun yi amfani da shi. Okay, so gashi nan sama kamar yadda kuke gani gashi nan ya connecting VPN. Idan da zamu taba wannan gurin mu taba open kamar yadda kuke gani kamar haka za ku kai tsaye gashi nan ya connecting nan tsakiya sun rubuta disconnecting. Da haka mun riga mun connecting ne shi. Okay, so abinda zamu yi kai tsaye sai mu hito muna hitowa sai mu shiga wannan application din kamar yadda kuke gani inda aka rubuta Jumbo kamar yadda kuke gani gashi nan. Okay, so muna taba application din zamu jira ya login ya bude muna a fuskar application din. Already dama mun riga mun register application din. So kamar yadda kuke gani wannan ita ce cikakken fuskar application din. Idan baka taba register ba sai ka zo nan gurin da aka rubuta misali gashi nan inda aka rubuta no account register. So kai tsaye sai ka zo ka taba nan gurin ka taba register. Kana taba zaka ga ya wuce da kai ya nuna maka wannan fuskar. Bayan ya nuna maka wannan fuskar zaka ga nan na farko sun ce ka saka phone number ɗinka, sai nan na biyu suka ce ka sa password, sai na uku kuma suka ce ka sa confirm password. Kowa dai ya sa abin da a confirm password. Abin da a confirm password din da ka sa da farko shine zaka zo ka ƙara sakawa anan. Misali bari mu zo mu saka lambar waya kamar haka. Okay, muna sa lambar waya kamar haka sai mu zo mu saka password kamar haka. Muna sa password din kamar haka sai mu zo mu ƙara sa password kamar haka. Okay, muna sa password din kamar haka kai tsaye sai mu zo mu taba nan gurin da aka rubuta register kamar yadda kuke gani gashi nan mun zagaye. Da haka kai tsaye sai mu zo mu taba shi kamar haka. So muna taba shi kai tsaye zaka ga ya nuna mana error 2. Idan kuma baka yi connecting da wancan na farko ba baka yi connecting da VPN ba kai tsaye zaka ga ya rubuta maka error 1. Idan kuma ka yi connecting kai tsaye zaka ga ya rubuta maka error 2. To idan ya rubuta maka error 2 to kai tsaye register ka yayi sai ka zo nan gurin da aka rubuta login sai ka zo ka taba shi kamar yadda kuke gani. So kana taba shi kai tsaye sai ka zo ka saka lambar wayarka kamar haka misali. Okay, kana sa lambar waya sai ka zo ka saka password ɗinka wanda ka sa lokacin register.
Ok, kai tsaye bayan ka zo ka saka komai da komai naka sai ka zo ka taba inda aka rubuta login. Ok, so kana taba login kai tsaye zaka jira ya wuce da kai. Kamar yadda kuke gani gashi na yana tafiya. Ok, so kamar yadda kuke gani gashi ya riga ya wuce da mu, zaka ga wannan gurin lambobi suna tafiya kamar yadda kuke gani. Ok, bayan ya bude maka wannan fuskar sai ka zo nan gurin da aka rubuta mi din nan, misali gashi nan inda aka rubuta mai din nan, alamun dan hoton mutum kamar yadda kuke gani, sai ka zo ka taba shi. Ok, kana taba shi kai tsaye profile ɗinka zai bayyana kamar haka. So idan kuka kula nan gurin gashi nan guri kamar haka zaka ga sun ba mu kyautar naira 5,000 ga su nan. So idan ku kula nan bayanai ne ga baki ɗaya, nan deposit, nan kuma withdraw, nan kuma inviting code, nan kuma deposit menene ga history ga su nan. So abinda za ka yi idan ka zo nan kai tsaye sai ka zo nan gurin kamar yadda kuke gani a nan gurin sai ka sa inviting code. Wannan inviting code za mu aje maka shi wanda za ka zo ka saka a nan gurin. Idan ka saka kai tsaye za a baka naira 5,000 kyauta, ni ma za a ban naira 5,000 kyauta. So bayan ka saka kamar yadda kuke gani ga inviting code ɗin, amma za mu aje muku shi a description da kuma link ɗin wannan application a description. So kana saka shi kai tsaye za ka ga sun baka 5,000, ni ma sun bani 5,000. So kamar yadda kuke gani ma ga invitation code din nan gashi nan sama. So shine za ku yi amfani da shi 101908 kamar yadda kuke gani kenan. Ok, kuna amfani da shi kuka saka nan gurin, kuna sakawa da kun sa shi kamar haka, misali bari mu zo mu saka kamar haka, yawa 1019 za ku ga 08. Ok, muna saka kamar yadda kuke gani sai mu zo nan gurin da aka rubuta submit kamar yadda kuke gani gashi nan, sai mu taba shi. So muna taba shi kai tsaye zaka ga idan ka dawo nan fuska wurin profile ɗinka zaka ga nan gurin ya koma 10,000. Da yana 5,000 amma zaka ga ya koma 10,000. So mu da yake ba za mu sa ba saboda wannan abun nan shine namu, shine invitation code din mu, ko mun saka ba zai yi ba, shi yasa ba mu taba submit ba. Amma kai kana taba kai tsaye zaka ga sun baka 5,000, ni ma sun bani 5,000. Zaka ga wurinka ya zama 10,000, ni kuma sun turo min 5,000. Da haka sai kuma hanyar withdraw. So kamar yadda kuke gani sai ku zo ku taba nan gurin da aka rubuta withdraw kamar yadda kuke gani haka, sai ku zo ku taba shi. So kuna taba shi kamar haka za ku jira ya bude muku wannan fuskar. Bayan ya bude muku wannan fuskar za ku zo nan ƙasa, misali za ku ga inda aka sa amount nan gurin kamar yadda kuke gani gashi na amount. Kana sa amount kamar haka, misali ka ce 2,000 saboda sun ce minimum withdraw 2,000 ne. Sai ka taba, sai ka zo ka saka ka zabi sunan bankin ka nan gurin, misali kamar yadda kuke gani gashi nan gurin inda aka rubuta Abe Micece Bank, sai ka taba shi. So kana taba sai ka zabi sunan bankin ka kamar yadda kuke gani. Bari mu doka ɗaya kawai saboda misali ne muke muku, sai mu zaba haka. Muna zaba kawai sai ka zo ka sa receiving name, misali ka sa sunan ka wanda zai je can gurin da ka tura, sannan sai ka sa account number, ka sa sunan account ɗinka, sai ka sa account number ɗinka nan ƙasa. So kana saka sai ka zo ka taba next, kai tsaye zai kai ka wurin da zaka sa code ɗin da zaka cire kuɗin ka ba tare da wata matsala ba. Misali bari mu zo mu saka kamar haka kowa da ya gani. Ok, so muna sa kamar haka sai mu zo mu saka account number kamar yadda kuke gani. So kamar yadda kuke gani wannan ita ce cikakka account number din mu, sai mu zo mu zabi bankin mu nan sama, dan can ba bankin mu ne muka zaba ba. Ok, so sai mu zo mu zabi bankin mu kamar yadda kuke gani ga hanan First Bank of Nigeria, sai mu taba shi. So muna taba shi kamar yadda kuke gani sai mu zo mu taba next. Muna taba next zai wuce da mu. Ok, sorry gashi nan ma abun gan sun cire, suna ya cire. Sai account number, so kamar yadda kuke gani gashi nan kai tsaye sai mu zo mu taba next nan gurin. So muna taba next za ku ga yana login zai wuce da mu. So kasancewa dai babu komai cikin account din shi yasa kai tsaye bai wuce da mu ba. Da haka kai tsaye idan ka samu abin da ka samu nan za ka zo ka yi withdraw. So za ku ga gashi nan bayanai ga baki ɗaya akan withdraw din su. So sai kuma abin da ya shafi idan kana so ka tura mutum code ɗinka idan ya register ka samu wani abu. So kai tsaye sai ka zo ka taba nan gurin da aka rubuta invitation code gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka taba shi. So kana taba shi nan code ɗin da wanda ka gayyata shi za ka sa, wanda ya gayyace ka shi za ka sa code ɗin shi nan kuma wanga na sama shine code ɗinka wanda za ka tura wani shi kuma ya yi register. So kana zuwa nan wajen wannan ya alama kamar yadda kuke gani ga ta nan gurin ya alama nan, kana taba shi kai tsaye za ka ga nan gurin sun rubuta copy successfully kamar yadda kuke gani gashi nan sun yi copy. Da haka wannan hanya tana da matukar amfani, yan waya kamata ku bi ta domin ganin kun samu kuɗaɗen kashewa ba tare da wata matsala ba. Da haka duka anan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo da Allah ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media domin kowa ya gane kar. Da haka mun gode sai mun sake haduwa a bidiyo na gaba.